Freshness, gaskiya ne. Okay, ni ba gidan ni ba. Dan ni ba celebrity ba. Dan ni ba celebrity ba ai da ni. Yanzu ke fresh guy ne wallahi. Ba na bi sai like you. So, mana freshness kai. Wannan cuta ne wallahi. Allah Umar wai ka. Gashi. Umar wayanka. Zo ka basu. Mana freshness. Ga mun da hannu. Ka hannunka. Ai gwani ayi da Eh mana. Kawo wannan bari. Freshness, gaskiya ne. Okay, ni ba gidan ni ba. Dan ni ba celebrity ba. Dan ni ba celebrity ba ai da ni. Yanzu ke fresh guy ne wallahi. Ba na bi sai like you. So, mana freshness kai. Wannan cuta ne wallahi. Allah Umar wai ka. Gashi. Umar wayanka. Zo ka basu. Mana freshness. Ga mun da hannu. Ka hannunka. Ai gwani ayi da Eh mana. Kawo wannan bari. Freshness, gaskiya ne. So, mana freshness kai. Wannan cuta ne wallahi. Allah Umar wai ka. Gashi. Umar wayanka. Zo ka basu. Mana freshness. Ga mun da hannu.